Now I can't shed you. Kawai aka gamu dande kawai shikenan ni mai lagi ne kawai a tara dora mu eh dande ni ba yanda zan ci ma ana shiga haƙi kalli kai wani ne ko sai gonku abin da kai wallahi mutun yana da aikin da zai ruwa kan shi sai dai gaskiya ya dauka risk annan mutun da yin shi eh ala ne mu suna yi a riye baki ake ma kawai done No, quite never got it, Gianni. Ni kuma na ga to tunda cikin community ta ce ku zo in nuna muku ga yanda ake rayuwa gwanin ce a haka ana ji ku ana ji le tribunal déclare le prévenu coupable des faits qui lui sont reprochés ni gani nake kamar ban samu ba sa'ad da na samu kamar baka same ta ba nake gani a ganin ka kamar menene ka haka